sannunku da arzikin sake kasancewa da mu a cikin wannan sabon bidiyo. Idan ya kasance baka danna mana alamar subscribe ba, ka danna mana subscribe a wannan channel namu, mun gode. Kamar yadda kuka gani, yau mun kawo muku wani sabon bidiyo ne wanda zai baka damar samun coin. So kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba, mu je mu ku kalla bidiyo. Link ɗina yana a cikin WhatsApp kamar yadda kuke gani. Bari in shiga WhatsApp ɗina domin in ɗauko shi link ɗin in taɓa shi sai mu yi register a tare da ku. Okay, kamar yadda kuke gani yanzu haka ga nan link ɗina. Kai tsaye da zaran ka taɓa naka kai ma zai kawo ka wuri ne kamar haka. So yana kawo ka nan wurin ga inda zaka zo ka taɓa inda ka rubuta mi. Kai tsaye kana shiga, kai tsaye zaka ga ya kawo maka wuri kamar haka, sai ka taɓa go to the register. So kana shiga go to the register, kai tsaye zaka zo ka saka number wayanka kamar yadda za mu saka wannan number wayan namu. Okay, so bayan ka gama sai ka zo kanan ƙasa ka saka password ɗinka kamar yadda kuke gani. So bayan ka gama sai ka ƙara maimaita password ɗinka kamar yadda kuke gani. So bayan ka gama ga wayannan nambobin sai ka kwafe su sai ka zo ka saka su a nan wurin. Kai tsaye kuna gani kamar haka. So bayan ka gama ga na register sai ka taɓa. Kai tsaye kuna gani yana yin loading, gashi nan kuna gani. Okay, so yanzu kun ga ya riga ya shigo, sannan kuma zaka ga a ciki a riga an baka naira 500. Kai tsaye yanzu abin da zaka yi idan kana so ka fara samun kuɗi a ciki, zaka zo ka saka kuɗi ne a nan wurin. Zaka ga idan ka saka 3000 za ka samu 3000 da naira 600. Total return amma na kwana a cikin kwana biyu ne, kaga kullum za su dinga baka 300 kenan akan 3000 ka, sai su ƙara maka naira 600. So a cikin kwana biyu kenan. So kaga ba tare da ka ja wani dogon lokaci ba za ka samu kuɗi a ciki. So ka gani ga nan kuma za ka saka naira 10,000 ne, sannan kuma za su ƙara maka kullum 500 a cikin kwana 10. Kaga ya kama 15,000 kenan za ka yi cire a ciki. So gashi nan za ka gani kuɗinka nan ma za ka saka naira 50,000 ne, sannan kuma zai baka 775. So kaga ga sunan dai a cikin kwana 10 dai duka za ka iya cire kuɗinka. So duk wanda kake da niyyar saka kuɗi a ciki sai ka saka kuɗinka a ciki. So amma na shi platform idan baka shige shi da wuri ba gaskiya ba a samun riba. So wannan platform ɗin bai daɗe da fitowa ba, za ka iya shiga yanzu haka. So ga nan wurin invest, bayan idan kana son shiga ma za ka zo ka shigo nan wurin inda ka rubuta buy now. Kai tsaye kana shigowa ga nan buy, sai ka taɓa shi. So za ka ga no sorry don't have enough coins, sai ka tsaya ka jira zai wuce da kai ya kawo ka wuri kamar haka. Zaka ga yanayin kuɗin da ake sawa a ciki. Ana iya saka 3,000, sannan 10,000, sannan 50,000, 100,000, 500,000. So idan 3,000 ne kake son sawa sai ka taɓa recharge. So bayan ka taɓa recharge, kai tsaye sai kawo ka nan sai kai copying account number. Ga sunan banki United Bank of Africa UBA kenan. Ga nan sunan da zaka tura, sunan bankin kenan. Ga nan kuma amount. Bayan ka yi copying account number sai ka je ka yi transfer ɗin kuɗi ta ciki. Bayan ka yi transfer sai ka taɓa upload screenshot. Send that name, sai ka rubuta sunan da ka tura, sannan kuma ka taɓa inda aka rubuta submit. Daga nan bayan wasu 'yan mintuna za su turo maka kuɗinka ciki, sannan kuma sai ka yi recharging, ka yi buying na coins. To idan kuma kuɗinka a cikin nan wurin yake, zaka iya zuwa ka taɓa kan balance, kai tsaye ka taɓa recharging. Shikenan za ka saya wannan coins ɗin ba tare da wani ɓata lokaci ba. So shine hanya na farko da ake bi a samu kuɗi. Sai ka dawo nan mi, bayan ka samu kuɗin kenan, za ka dawo nan sai ka zo ka kullum za su dinga baka naira 10, sannan za ka dinga copy na wannan link in ka tura wa mutane. Duk wanda ya register
ta ƙarƙashin ka aka samu wani abu. Ga nan wurin withdraw idan za ka cire kuɗinka kenan sai ka taɓa wurin da aka rubuta withdraw. Kai tsaye za ka ga naira 1000 ne minimum withdraw, sai ka zo ka taɓa. Kai tsaye idan kuɗinka ya kai naira 1000 sai ka taɓa withdraw. Kai tsaye sai ce maka ka je ka kai linkin da bankinka. Kai tsaye za ka zo ka nan ka saka sunanka na banki, sannan nan ka saka account number, nan sai ka zo ka zaɓi bankin da kake amfani da shi, nan kuma password ɗinka. Bayan ka gama sai ka taɓa submit. Kai tsaye zai nuna maka successful. So bayan nan sai ka zo ka kai withdraw ɗinka. Idan ka saita sau ɗaya shi kenan ka riga ka saita. Idan kuma kana son yin downloading ɗin application ɗinsu za ka taɓa download app kai tsaye. Kuna gani kamar haka. Okay, to sai ka taɓa download anywhere. So za ka zo ka shiga wurin details, za ka jira ka gani yana sauka application ɗin nasu. Gashi nan kuna gani. Ga nan ya kusa gamawa yanzu, bari mu jira shi ya gama. Kai tsaye sai mu ci gaba. So yanzu bari yayi installing. Kun gani sorry not space to amma na kai naka bamu da space sosai ne shi yasa bai sauka ba. So yanzu abin da za ka yi za ka dawo nan gashi nan team. Kai tsaye inda aka rubuta team za ka shigo wurin kamar yadda kuke gani. Idan ka shigo za ka gani ga nan copy promotional link. Idan ka taɓa kai tsaye ka yi copying wannan link ɗin kan kenan. Nan duk wanda ka gayyata za ka dinga samun wani abu. So mun gode da kallon bidiyon da kuka yi, sai mu haɗu da ku a bidiyon mu na gaba idan Allah ya kai mu.